Assalamu alaikum. Mai ne haka? Wa alaikum salam. Haske. Allah ke mutuwa ban furo. Haske. A lafiya lau. Nine. Lafiya haka na ganka cikin ka duk kayoyi. Kaga ban ma san da nake musu da dare. Ta ina ka biyo? Wallahi ta cikin dajin nan muka yi. To, Ka san lafiya? wajen da yake ga hanyar gani ya kai. Wallahi Allah san duk kayoyi jikin ka kayoyi. To, na hanka da baki ne. Ni wallahi wannan shi ne sani ban da duk wani fim da kuka sani babban fim wannan shi ya shi kinga shi ya wasta shi ya nas shi ya duniya makaranta shi ya ni da ke marayi da ke su wani fim kin gane yanzu haka nan don fim da ke gani ne sa da fim yanzu in ya niya muna nan a nan zai iya kiran sa Sosai ma. Na zuba ta wata mata ba wajen nan. haba Allah na zo na ba ta script nan na hawa bakwai. oke na hawa bakwai ko Wanda zai. yanzu wayannan dai baki da muka haɗu da su yadda su sun zo su haifar da shi ne na gaya musu a cikin yan fim ɗin akwai fa ɓata gari sosai ma shi ne na ce gaskiya ba zan bari su je su faɗa wani waje ba wannan kawo su dan kuma dusa A haske ka san mu da yake malaman mu ne ka gane ba a cika ganin mu ba an ba a cika gane mu ba an fi gane su kan wanda suke fitowa su amma mu kuma mu muke juya su da umarnin mu suke aiki yayi. wani abu da kike gani ke ba ma iya yan fim ba wani ɗan kwamedi ma da kike so ki gani irin su jahilin malami su malam hudu inda kika bi wajen wannan duk wani bidiyo da ke gana su shi yake ɗauka Ai di yara na ne ni ne producer sa shi. shi da aiki sai shi kuma ni ne nake kawo wani gaskiya ne Shi ne wakili na. shi ne da wakili shi Dan ta shige mu gane sai mu ga wannan da zamu baki. Ke tsaye mu gani. ban juyawa da Juya. yake juya Sai na ƙara juyawa. eh mana Saboda a sagalin da zai dace da ke wani fim zan yi kwanan nan hawa bakwai. Juya mu gani yanzu ba tiwa sha mata su ga da. Shi ne hawa bakwai din sai na juya. To ba za mu ga wannan da zai dace da ke ba? Oke wannan ta yi ke tashi mu gani ke wacce ai wannan fitin lahani ki zo daga nan mana ya Ni din ba sai na juya. sai kin juya ke ma. Dole ne juya. kin ga fim kika zo ko kuma yanga ke su ba tuwa sha sai ya masa da aka suka tafi A haske wayannan sun sun yi ko sun yi ina ba ke gida kai su gidan koyi ke hawa bakwai. Condition za a yi musu ke na yi kasa dinki a hawa bakwai. Ita kuma gaskiya kina da sa'a wallahi hawa bakwai. daga zuwan ki a baki min Na yi kasa dinki a hawa bakwai ke kuma zan miki lahani. yauwa Kin da lahani na gama musu. Shi hawa bakwai din ya rage. Ga skirim nan dai yanzu dole sai an miki hazard saboda ba shi iya ba wannan zai je mata ke a'a sama da kai wannan zai miki hazard yanzu ni kuma zuwa dare wanda sha ɗaya dare zan zo in tantance duka tantance su gaba ɗaya Amma wa da Allah kai haƙuri ina son magana. Shi shiga harkar fim ba za a wani rajistarin ba kawai da zuwan mu sai ka ce kuma ba mu Kai, kuɗi. to rijistar in kika da yara kenan mu ne ƙololuwa dama mu ake zuwa a yi rijista rijistar ki shine audition tantance ki za a yi. kina ji tunda na kawo ki wajen wannan magana rijista shi ya ba rijista yake inda kin ci screening to kin haye To ya ake screening? Mu je ɗaki. A'a ko na ke za a screening ɗin ba. sai da Allah ba irin wannan bai na kasanta miki sai ya kan ka'idan ma screening ga wannan na lahani. lahani ne ko an gama Insha Allah. To haske dai da ake ciki ni ma zuwa karfe 10 dare zan zo insha Allah. Kuma je ku je ba da kanka ku da mu ku je zai kai ku daki. Wani ɗaki mu ga mu da ɗakunan mu. Kaya sai kaya sai Kana ji ka sai mun biyu ka tafi da shi. akwai cikakkiya ma a wannan addima da wannan gaskiya hada da rigar ruwa Ya da wa da ka sayar da